nemi kayan mata ki daɗa magatan ki ya nutsu ya tsumu ya talabta miki bura sai shi ji duniya ba wata kamar ki. Zuwa gare ku malama Furera ita ke baku bayani. Kuma ina da wani sihiri wanda zan ba mace. Idan mijinta ta tsotsa ma mijinta bura in yayi tsalle sai ya haye ta. Zan baki sihiri kuma idan ya lasa miki gato bura sai ta miƙe gal. Akwai wani sabon tashi da na kawo wanda mijin mace bura an ba ya tashi in ya sha sai ya miƙe gal. Wadda ta yi gardama za ni ba ta sai in ta gwada ta zo sannan ta bani labari ta ce ga abin da ya yi. Ya 'yan uwana mata, ku kiyaye dan Allah da na bar min bokaye. A buɗe gato albici gato da kyau ku ba mishi gato ya ci da kyau ya ƙoshi. Kawar tuwon laushi. Zuwa gare ku malama Furera. Kuna saurare na? Duk wanda ke da bayani da tambaya ta zo ta tambaye ni. Mace kuma huda biyu gare ta cikin gato. Akwai ta farin, akwai ta biyu. Idan mishinki ya yi tadi da kyau ya luntuma miki bura cikin huda farin. Idan ƙarfi ya zo za ta shiga ta biyu. Ya ta sassaka ta ya samu tuwon laushi. Kuma ana sa a rinƙa wasa kahin a zo cinki. Ku samu ya shahi jikinki ki shahi jiki.